Arziki da kake gani Allah shi ke bada. Wannan gaskiya ne. Ni na gane talauci ashe mugun ciwo ne. Ba karaman masifa ba ne kuma azumi ne kowa ya ɗauka sai ya kai shi. Zamanin namu na yanzu in baka da shi ba mai baka. Wa zai baka? Babu mai kallon ka in kai magana ba mai dauka. Nuna ka za a dinga kamar watan Ramadana. In kana da kuɗi ka more kai ka sha a shagalinka. Wannan gaskiya ne Idan Allah ka ma ga kai damar baka. kyauta in ka ga dama a kai sadaka. Na azurta ku ku ci ku sha daga mai kyau. Idan ka ga dama cinye duba mai ce ma a'a. Wannan haka yake sai dai a dinga tunani dan dukiya Mai aliya ce. kyauta ya more maroci san bai more Me za a yi da ba. kankaman na kamura Allah ya raba mu da mai hannun yan dambe. Har kullun kyauta ai mun ba mai kyauta shi yake samun mu kullun aljanna. Amma kana marowaci ina ba labari ina Allah ya raba mu da marowata. Ari saurara in ka dubi mawakan yanzu su ba ɗan roko ne Wannan ba. haka yake alijita mu ne dan nishadi mu na shaɗanta. Ba ma yi ma'aruko mawakan zamani. Wannan mu na zamani ne. Ba ma wakar ba za ko zagi san ba mu iya Ba ba. ma haka an ce da tsohuwa ce zina ta ce ba ma haka 'ya'yan nan. Ka dubi na zifi nawa na zifi asnani. Eh. Na zifi idan zai waka idan zai yi ma waka